وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. قال ابن شهاب يا فدا وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله أن جابر بن عبد الله كان جابر بن عبد الله الأنصاري shi balansari ne قال ya fada هو يحدث yana zantarwa ya ansu ga عن فترة الوحي yana zantarwa a game da yankewan wahayi an daɗe jibril bai zo ba. Faƙala ya faɗa fi hadisi a hadisinsa baina muna nan ana amshi ina tafiya sai na ji sautin wani murya daga sama fa'atu basari sai na ɗaukaka gani na fa'izan almalaku ko da na ɗaga gani na fa'izan yakin nan almalakun ashe mala'ika ne shi ne wanda ya zuri na a kogon hira jalisan ina zaune akan kujera a wai shi mala'ikan ba yana zaune akan kujera bai na sama'i wal ardi tsakanin sama da ƙasa farikirtu minu sai na ji tsoro sai na koma na gaya ma Khadija zammiluni ki kullubini fa anzalallahu ta'ala sai ta sanya bargo sai ta kulluba manzon Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da ya ayyuhal muzassiru qum fa anzuru kaje da kai ila qawlihi warajaza fahajiru har zuwa wannan aya gunki a kaurace mishi duka mudassir ne a gani yawa aya ta ɗaya zuwa aya ta 5 fahimiyar wahayu daga nan wahayi ka gane ko sai ya zo da yawa ko kuma fahimiyar wahayi sai ya ƙarfi a wani tafsirin ba wata ta ba ya jeru wannan hadisi ta ba hu Abdullahi ibn Yusufa shi ne bibi shi wa Abu Salih da Abu Salih wata ba hu Hilalu ibn Raddadi da Hilal ibn Raddadi shi ma ya bibi shi ya an so ne an zahiri yin ga zahiri Allah Yunusu ya faɗa wa ma'amaru da ma'amaru ba wa duruhu ko wa duruhu Allah ka faɗa sana da kai حدثنا موسى ابن حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى كذا حديثي صحيح kenan saboda me yana zuwa da kala a fati bitamurilin kairuwi wajizmi bin nakalin masa ka kala fa'alimi in ji malaman matsalar hadisi cikin alfitar iraki fati bitamurilin ka zo da hadisi da ke da jinya biruwi wajizmi amma bin nakalin masa ka ciro hadisi masa wanda ke da lafiya kenan bi kala ka zo da shi da kala to in ka ji shi bahari duka karatunsa kenan kala haka bahari ke a gani hadasana musa ibn abi aishata Allah ya faɗa da zana sa'id ibn jibairin ibn abbasin ya faɗa fi qauli ta'ala azancin Allah la tahrik bihi lisanaka li ta'jil bihi haka Allah gama annabi cikin suratul qiyamati wai ma'ana ka daina raurawar da harshen nan naka don neman gaugawa wa qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aliju min tanzili yana zurfafawa daga abin da ke sauka shiddatin tsanani wa kana ma ya ruku shafate ya zamo yana daga wanda ke motsa dumbarin bakinsa jibril yana saukar da aya yana karantawa shi ma yana karantawa wa qala ibnu abbasi ya faɗa fa ana wa harukuhu mani ina motsa su lakum a gare ku kama kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya harukuhuma kamar yadda manzo Allah ya zama yana motsa su wa ƙara Sa'id ya faɗa ana ƙwararruku humani ma ina motsa su amma ra'aita ibn Abbas kuma yana ga ɗan Abbasi ya rako ma yana motsa su to shi ne malamai suke cin hadisi musulsul kenan a gani hadisin da ya zo da wata siffa annabi ya zo da wata siffa a hadisin mai ruwaya shi ma wajen isar da hadisin ya isar da siffa sannan kuma sahabin kenan tabi'in shi ma haka fa harraka shafataihi yana motsa dimbarin bakinsa fa anzalallahu ta'ala Allah sai ya saukar da la tahrik bihi lisanaka li ta'jil bi inna alaina jam'uhu qur'anuhu haka Allah gama annabi ka daina motsa harshenka mu ne zamu taro shi za kuma karanta maka shi qala jama'ahu laka zamu hada shi a gare ka fi sidrika girjinka zaka zama ba zai bace ba girjinka shi alqur'ani ko wata qara'ahu ka karanta shi fa idza qara'na fatibi qur'anuhu ka je da karanta shi qala fastami lahu kaji wa an sirka yi shiru summa inna alaina bayanuhu sannan bayanin sai ya tabbata gare mu duk wannan yazo cikin suratul qiyamati aya ta 16 zuwa ta 19
summa inna alaina yana a garin an taqra'u ka karanta shi kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zama ba da zalika bayan haka sai atahu jibril idan jibril ya zo istama sai ya tsaya ji fa yanzu daga jibril in jibril ya wuce qara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam Allah karanta shi kama qara'ahu kamar da jibril ya karanta masa annabi ba mu cewa ka je da kai sai babu ko to mu zo mu ji babu hadathana abdan قال قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن زهيري wani sanadi yanzu isnadi zai juya yanzu isnadi daman shi ma yana zuwa da duka yana zuwa da hiyo sanadi amma musulmi shi ne fi su zuwa da hiyo sanadi musulmi shi ya fi zuwa da hiyo sanadi wannan haɗa kan yanzu isnadi zai saki wancan shehannai isnadi kuma zai kawo wasu shehannai wa'inda su ba su haɗa ƙungiya ba da wancan shehannai amma duk suna da hadisi da hadisin ko ne yana shi to ka ji ma'anar hiyo sanadi ai tirmizi ai kaga a farkon sirrin karatunsa ya fasara hiyo sanadi ranar farkon tirmizi ba ka ya fasara shi ba yi bayaninsa a shirya yi bayaninsa to kaji wani sanadi wa da sana bishiru ibn muhammadin kala أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر عن زهير نحوه مثال سا قال يا فدا بدني عبد الله بن عبد الله أنا من عباسي قال يا فدا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزم أجود الناس شيني في kyautatawa ga mutane shi ma ya kuna abin da ya zama yana yi a watan ramalana kawo jibril lokacin da jibril ya haɗu shi wakana yana haɗuwa da jibril ne min kullu lailatin kowane dare min ramalana na ramalana fa da rasul qur'ana ya karanta masa alqur'ani ko fa zai rasulullahi sallallahu alaihi ajudu bil hayri annabi ya zama shine fi baiwa da alheri min rihin daga iska almuslitin irin iskan nan da aka aiko ta ta zo ka ji ta iska ta da mutane su duba annabi ya fi iska haiwa ya fi iska alheri to ai za mu iya kwana nan saboda hadisin da zo za mu tashi babin haddasa abu da yamani hadisin da zo sai mu kwana alhamdulillah ya ta da fati amin Allahumma salli ala sayyidina amin